Yawwa masoyiyata ga ma shagon yau ga alat. Dama an dade ana ba mu labari. Ana cewa suna sai da iyafe, suna sai da taza, suna sai da yanki. Idan haka yanzu na kaki ki zo ki zaba ki darje. Masoyiyata gani ya kori ki, mu shiga magani da idan mu. Alaikum salam. Ranka rade nan ne shagon Young Alert. Nan ne shagon Young Alert. An kusa da goran dutse. Nan ne insha Allah. Yawwa wajen kofar kan sakali. Nan ne insha Allah. Nan ne mai na'ura GSM market. Nan ne mai na'ura GSM. Alhamdulillah. Ina son earpiece. Suna na Ahmad Muhammad Bello, CEO na shago na Young Alert. Muna sai da ire-iren kaya kamar irin su iWatch, su power bank, muna sai da kuma manyan wayoyi haka da kananan wayoyi duk muna sai da su, muna sai da Bluetooth irin su AirPod Pro da sauransu. Wannan cajoji ne wanda muke ba da su ga mai siyan ɗaya ko sari duk muna ba da su. Akwai kobobi na waya su ma duk muna ba da su sari ga mai siyan ɗaya. Akwai airpiece wanda suke ƙananan airpiece ga su nan su ma duk muna ba da sarinsu da Bluetooth. Akwai nan cajoji wanda da MP duk muna sai da su ma kuma muna ba da sarinsu a nan gurin. Da cajoji na motoci su ma duk muna sai da su kuma muna ba da sarinsu. Adireshin mu yana nan mai na'ura GSM market kofar Kansakali, shago mai suna Young Alert. Domin samun mu ko neman karin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka 090 97 67 1333 ko kuma 080 60 20 8700. Wannan shine layukan da za ku iya samun mu domin karin bayani insha Allah. Wai kai komai kuna da shi a wannan guri? Masoyi. Na'am. Ina son ka adadin cikin bangalar jakin gidanmu. Insha Allah.